Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, na ce da wani bayani ne. Kun ganna ba, barkanku da dare. Da fatan kuna lafiya. Ya gajiya, ya iyali, ya haƙuri da rayuwa, ya haƙurin nema, ya haƙurin zama da mutane. So barkanku da dare. Da fatan duk iyalanku suna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum dai sunana Zainab Umar, sarauniyar yaƙi da ƙara aure, 'yar mutan Adamawa. So ina muku barka da wannan lokacin. Wasu ne suke ta raɗin wai sarauniyar yaƙi da ƙara aure na anya gurguwa ne, to yau kun ganna a tsaye na. Ba gurguwa bace ni, da ƙafafuna. So kamar kullum dai ba zan fasa faɗa ba, maza dan Allah da Annabi ina roƙon ku dan Allah ku taimaka ku ƙara aure. Mata mun yawa mata muna da yawa, kuma mazaje da yawa suna da buƙatar ƙarin auren. So ina roƙon ku da dan Allah ku yi haƙuri ku ƙara aure, kuma matan ku ma su yi haƙuri su bari a ƙara aure. A ɗan rage mu ma mu ɗan samu mu ɗan shige daga ciki irin kun gane ai, mu shige daga cikin ruwa. So da Allah matasa yi kokari a nemi kuɗi. Matasa ƴan uwana ku nemi kuɗi, dan ni ma wannan abin yana min ciwo. Sai in ga test ɗinku amma wai sai a ce wani tsoho ne ya wub da ita. So kuke a ta ɗebe kyawawan, a ta kwashe kyawawan, sai ku a bar muku mummunayen kenan. Kun san ba zan ji daɗin haka ba. Ɗan uwana matasa, ba zan so a gama kwashe kyawawan a bar muku mummunayen ba. So da Allah ya kamata ku yi ƙoƙari ku je ku nemi kuɗi, ku zo ku yi aure, ku samu babies ɗinku. So yana da kyau abokanai na da Allah da Annabi matasa, har kullum tawo ba ta wuce ta matasa. Dan Allah dan Annabi a nemi sana'ar yi. Tana da kyau, ko in ce yana da kyau ashe matasa kuna da sana'ar yi. Irin wasu abubuwan da yake faruwa ma at least zai dan ragu. Irin abubuwan da yake faruwa innan baya da kyan gani. Kawai dai babu yanda muka iya ne. Kaddara ce idan ta riga fata, to sai godiya. Amma batun kidnapping da ake yi da su menene, mu a Adamawa ana cewa shila, wani gari ana ce menene, yan shara, yan menene, irin abubuwa dai ka gane, irin mara kyau. Mafi akasari idan muka duba za mu ga matasa ke da wannan alhakin yin wannan abun. Yin sara sukan ne, yin kidnapping in ne da sauransu. Duk wannan abu ne mara kyau, kuma ba za mu ce wai za mu zage ku ko me ba. Kowa da irin kaddararsa, amma muna fatan Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Kuma dan Allah dan Annabi matasa mu daure wa zuciyarmu. Kan mu ce muna son mu samu kuɗi amma ba ma son mu wahala, ko dan za mu samu kuɗi mu cutar da ɗan uwanmu ko ƴar uwanmu da sauransu. Ya kamata da ƙarfin da Allah Ubangiji buwaye gagar misali ya bamu da shi, za mu fita mu yi nema. Sana'a komin ƙanƙantarsa kan mu rena sa. Kuma one thing da is a rayuwa, kamar kullum ba zan fasa faɗa ba, dukkanin wanda ya taso ba a tausaya mishi ba, shi ma fa ba zai ji tausayin wani ba. Ba zai taɓa jin tausayin wani ba, sai wanda Allah kawai ya nufa. Kamar mutum ne a ce ka taso a cikin wahala, kana gani almajirai, irin yadda ake yi ma almajirai, irin abun da ake ma almajirai, gaskiya abun babu daɗi. Zaka ga mutum kana da hali, don ba ɗanka bane. Ɗa fa yau zaka tsuguna ka haife shi, amma baka san wanne ne zai maka amfani ba. Allah kaɗai shi ya sani. Yau mamata za ta iya haihuwa na, kuma sai kaga ta zo ta mutu. Ta yi wahala da ni na taso, sai kaga ta zo ta mutu. Ita bata more ni ba, sai wata mamar ce daban kuma za ta more ni. So kada mu manta, ɗa ba na mutum guda bane. Kuma yana iya yiwa ka haifi yaro baka more shi ba, kaka ga dan wani kuma ka zo ka walakanta shi ko ka yi me. Yau idan muna tare da ku a wannan kafa ta Facebook, wato social media, ban san gobe a ina za mu haɗu ba. Allah kaɗai san inda zai haɗa mu. So amma me, idan muka yi ƙoƙarin muka tausaya wa juna, muka tallafa wa juna, abin zai taimaka matuƙa gaya. Ko da yaushe mu kasance muna jin tausayin na ƙasa da mu. Misali, mai kuɗi idan yana da shi, ya taimaki na ƙasa da shi, wato talaka wanda baya da shi. Idan talaka kuma ya samu on talaka level ɗin shi, ya samu yana dan juya 5-10. Akwai, ba zan manta ba, ina jin an kai sati ɗaya na ga wani bidiyo, ba mutumin Najeriya bane, irin turawan nan ne, ba san wani ƙasa bane.
so irin yana ganin wani haka yana sai da yana irin goge ka zo idan kun tsaya a traffic ba akwai yaran da suke za su masa ruwa da wani abu su goge muku glass a basu naira 10 naira 20 to shi ma wannan mutumin babban mutum ne haka yana yin wannan sana'a da wani bature ya zo haka zai wuce sai ya ganshi sai ya tafi sai je siyo mishi face mask kusan face mask na corona so sai je siyo mishi face mask ya dawo da shi ce mishi akan gashi ya rika siyarwa da sauransu ya kira shi ne haka da ya bashi abin a take a lokacin sai ya cire kuɗin shi ya sa face mask ɗin guda ɗaya ya ce mutumin ya je ya siyar zai zo ya haɗa mai kuɗin shi ya bashi the next day ya ce mutumin ya sake zuwa kamin ya zo wannan mutumin ya siyar shi baturen kenan da ya dawo ya haɗa mai kuɗin shi ya bashi ya ƙara mai su face mask ɗin da yawa so irin haka yana mai yau kuma da ya dan mai face mask ɗin so biyu the next day ya canza mai wasu kalan abubuwa da sauransu to kamar haka ne mu ma a Najeriya ko in ce duniya baki ɗaya ba wai Najeriya kaɗai ba duniya baki ɗayanta so idan za mu kasance muna tausaya wa ɗan uwanmu muna taimaka masa zai taimaka sosai ba mu san irin nasibin da Allah ya mai ba mu sani ba kaka ga yau kana da kuɗi kai alhaji ne kana irin kana waye baka san me Allah zai yi da kai gobe ba amma me a lokacin da kake da opportunity idan ka taimaka ma wani naka shi ma ya samu opportunity so a lokacin baka san lokacin da zaka zo bukata ba yau ka gani ina tafiya da kafafuna da sauransu da lafiya na gobe ban san yadda zan kasance ba Allah kaɗai ya san yadda zan kasance so idan kana da shi ka taimaka ma dan uwanka yana da kyau kwarai da gaske mu san wannan taimako yana da kyau mu zama masu taimakawa junanmu a rayuwar duniya kakkare da mutum ka ganshi don dotti ko a'a bai makaranta ba ko da abin da Allah ya ajiye mai a kokolwan kansa kowa da nashi nasibin a rayuwa to dan Allah dan annabi ina taimakon ku ina roƙon ku masu hannu da shuni ku taimaka wa matasan mun nan da kuke gani suke wani abubuwan wallahi alazim wani ko idan da zaka taimaka mai ba zai yi abun ba wani yana son yana da zuciyar yi sana'a amma yanda zai samu dan abin da zai sana'a amma kwata baya da shi so dan Allah da annabi ina roƙon ku masu hannu da shuni ku taimaka wa matasan mu ta yanda su ma za su taimaka wa na ƙasan da mu hakan zai taimaka wasu abubuwan su ragu kan mu ce sai shugabannin mu ne za su yi mana komai yau kamar kai ne a ce an baka gadin unguwar ku kadai unguwar kai a ajiye a gida magidanta wallahi azim za a ajiye magidanta 10 a yanzu a jera su a ce kamar yadda addinin mu ta Islama kamar yadda ta ce kai wa matanka kaza kai ma matanka kaza shin haka kake yi wallahi azim a cikin 10 ne da kyar idan an yi haka za a samu guda wanda yake biyan bukatun iyalansa 100% kamar yadda addinin Islama ya bayar so ire-iren abubuwan nan sai mu yi ma shugabanninmu musu uzuri batun ka zagi mutum ka ce a'a wani ya ce yanzu ba na samun kuɗi Buhari ne ya hana waye ba na samun kuɗi fintirin nan baya aiki waye duk ba shi bane is wrong idan ka yarda da Allah da manzon Allah kuma ka amince da tauhidi ba wanda ya isa ya baka sai Allah buwaye gagar misali shi yake bayarwa kuma shi yake hana mutum kawai sanadi ne mutum shi kawai sanadi ne a rayuwar duniya so idan kaga ka samu Allah shi ya baka idan kuma kaga baka samu ba still Allah ne dai ka gode mai da ni'imar da ya maka ka gode mai ina godiya da kuka kokarin kasancewa tare da ni ina godiya kwarai kamar kullum da sunana Zainab Umar wato sarauniyar yaki da a ƙara aure maza dan Allah ku ƙara aure dan Allah da Allah ku ƙara aure kar ku manta ku following ina a Instagram ina mai suna Zainab Umar yar Adamawa sai kuma page ina da yake Facebook wato Zainab Umar yar Adamawa fans only sannan ku subscribing YouTube channel ina abokanai na mai suna shi ma Zainab Umar yar Adamawa ina godiya kwarai Allah ya sa yan uwana matasa wannan manyan mu za su taimaka muku gurin ku samu sana'a da sauransu ku bar zaman banza ku daina zama a ku yan bangan siyasa wallahi abin na mun ciwo kware bana son ga matashi yana bangan siyasa saboda yan siyasan nan amfani suke da mu suna da abin da suke son su yi achieving
kalkula ka ga dan siyasa in baya da bukata a gurinka baya zuwa gurinka. So ya kamata mu yi wannan lissafin a kwakwalwan kanmu na cewa fa sai in wani abin su ya taso tukunna za su zo. Yaransu suna can an kai su kasar waje su yi makaranta, mu kuma an maida mu wulakantattu kenan. An zo wani abu da ya danganci sara a suka da waye, sai a zo a kira ku a ce za su siya muku kwaya, dan ba ku kuɗi kalilan ku je kuna cutar da ƴan uwanku. Hakan bai yi ba daidai bane. ƴan uwana matasa, ku yi kokari ku samu sana'a. Duk wani wanda ya ce maka yana son ka, to ya baka sana'a in har son da gaske ke yi a cikin zuciyarsa cewa yana son ka, yana nuna maka kauna. Ba wai sai idan lokacin siyasan sa ya taso wani in aka yi rasuwa a gidan ku bai zuwa, sai lokacin siyasan aka yi wa a gidan ku bai zuwa, in ka kira shi a waya sai dai ya sa maka watinko ko ya sa maka number busy ko ya sa maka call you back. Amma lokacin siyasa shi da kanka zaka ga shi da kanshi yana kiran ka. So it's wrong. Matasa mu ma ya kamata mu ma mai makan mu faɗa, sai mu fara kwato yancin mu da kanmu tukunna za su fahimci cewa mu ma muna da tunani. Amma idan za mu ci gaba da biye musu a irin halin da suke nuna mana na ko in kula, to haka za mu yi ta tafiya a wulakance. So ya kamata mu san me yake mana ciwo, kuma mu yi kokari mu daina zagin shugabanninmu. Allah da manzon shi sun hana zagin shugaba, don idan shugabanka ya lalace, so ka manta kai ma zaka lalace. Misali, kai talaka ne baka da shi, wagaya rahun ne baka ajiye ba ajiye maka ba, ka zo kana addu'an shugabanka Allah ya tsine mai albarka, Allah ya kwashe mai, Allah ya mai waye. Idan Allah ya karbi wannan addu'ar ya lalace, waye da wahala? Suna kai ne kake kasa da shi, wahala za ta dawo naka ne. So ya kamata matasa ƴan uwana mu yi tunani, mu yi nazari, mu daina zagin shugabanninmu. Hakan ba daidai bane, bai kamata ba, kuma bai cancanta ba. Shugabannin iyakacinmu da su addu'a, Allah ya shirye su, ya musu jagoranci, Allah ya musu ya daura musu tausayin mu da sauransu, kun gane ai. Amma bai kamata muna zagin su ba. Mu bar batun jam'iyya, kai ni yar PDP ce, kai dan APC ne, so idan gwamnatin ku na APC tana aiki ni yar PDP in zo in yi zagi a wannan isron. Idan mutum yayi daidai yayi ne, idan kuma bai yi ba to mu nuna cewa bai yin ba. Bai kamata kuma wanda yayi sai mu zo mu ce bai yi ba saboda son zuciya. Hakan bai dace ba. Dan Allah dan Annabi ina ƙara roƙon ku masu hannu da shuni, ku taimaka matasan mu su samu sana'ari. Idan matasa suka samu sana'ari, wasu abubuwan da yake faruwa zai ragu bila adadin, zai ragu matuƙa gayan. Amma idan har matasan mu ba za su samu abin yi ba, to a gaskiya kasar mu ba za ta ci gaba ba, kuma matsatsalu iri-iri ba za ta fasa zuwa ba. Allah dai ya kiyaye ya kuma tsare mu, Allah ya mana jagora a dukkanin al'amuran mu. Ina roƙonku kamar kullum da sunana Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da a ƙara aure, maza su ƙara aure, result ina na maza su ƙara aure, saboda waye matan mun yi yawa. Wasu kuma suna son su ƙara auren mazajen, matansu suna hana su. So dan Allah da Annabi ku rika barin mazajen ku su ya aure su ƙara, mu ma mu samu mu shige daga ciki. Kar ku manta ku follow ina a Instagram ina mai suna Zainab Umar yar Adamawa, sai kuma page ina da yake Facebook Zainab Umar yar Adamawa fans only. Sannan kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ina, mai suna Zainab Umar yar Adamawa. Ina muku fatan alkhairi ko da yaushe, kuma ina ƙaunar ku, ina muku addu'a. Business ɗinku Allah Ubangiji buwaye gagar misali ya taimake ku kan sana'ar ku, Allah ya taimake ku kan sana'ar ku, Allah ya sanya muku albarka a cikin sana'ar ku. Kuma wantin da na manta matasa, kar wani ya ɗauke ka ya baka aikin yi ko ya baka kuɗi da sauransu ka je ka bugewa yin shashanci, ko kuma ka zo kana cin amanan shi da sauransu. Don Allah dan Annabi, wake ɗaya shi yake ɓata miya. Wasu suna son su taimaka wa matasanmu, su ba su aikin yi, amma matsalan da yake faruwa shine idan har suka ba su abin yi, ko suka ɗauko su suka kawo su cikin shopping mall ɗinsu ko wuraren aikinsu da sauransu, sai ka ga wasu matasan suna
wannan ɗinsu, suna cin amanarsu da sauransu, suna munafurtansu. So dan Allah da annabin matasa, kar ku daina wannan hali. Duk wanda ya ci amana fa amanar Allah za ta ci sa. Amanan nan ƙwara ɗaya ce a rayuwa, ƙwaya ɗaya amana, ita ce dal. Kuma kada mu yadda mu zama masu cin amana. Allah da manzansa sun yi hani da mu ci amana. Idan mutum ya ɗauki amanarsa ko ta dukiyarsa ya ɗauka ya baka, kada ka yi ƙoƙarin cinsa. Idan Allah ya nufa silar arzikin ka kenan, kana cikin zamanka, saboda kana zaune da shi tsakani da Allah, baka cutar da shi ba, sai ka ga wani sanadi ya zo na buɗi da Allah zai maka shi. Amma idan ka kasance kuma kana zaluntar mai gidanka da sauransu, sai ka ga kuma abun ba zai yi maka daidai ba. So dan Allah dan annabi matasa mu riƙe amana. Idan mutum ya ɗauke ka ya baka aiki, kada ka ci masa amana. Dukiya, baka san lokacin da sofa yayi wahala ya tara dukiyarsa ba, sannan ya ce maka zo ka zauna kana taimaka min ina biyan ka sile kobo. Kamar rena duk kankantar abin da za a biya ka akan zaman banza da za ka yi, ko ka zauna a layi ko a loko, ka zauna kana zagin mutane kana waye. Duk wannan ba daidai bane, is wrong. So dan Allah dan annabi ina roƙon ku matasa yan uwana, mu tashi mu nemi aiki, mu tashi mu nemi sana'a, imma noma ne imma waye da sauransu. Za ku ga abin zai taimaka sosai. Komai kankantan abu kakka rena shi. In Allah ya ga dama, abu ne da yafi komai sauki a gurin Allah. Kana rena sana'arka, sai ka ga su Dangote, su Mangal, su Rahamaniya duk sun zama yaran gidanka. Abu ne da yafi komai sauki a gurin Allah. Sai dai ka ji ana sarauniyar yaƙi da ƙara aure, ya kamata fa a ce a ɗan taro samari kamar guda kaza haka, su zo a basu sana'a, a yi musu aure. An akwai wasu zawarawa masu buƙatan aure, sarauniya ya kamata cika su a yi musu aure. Ire-iren hakan nan. Tunda normally akwai yanzu zawarawa da suke da buƙatar aure, kuma zawari maza kenan, su ma suna son aure, babu abin da za su yi auren ko za su yi sana'a su ci gaba da kula da iyalin nasu. Ire-iren hakan na faruwa. Su da Allah da annabi mu yi ƙoƙari matasa, mu zama masu ƙoƙarin nema a koda yaushe. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya albarkace ku, ya albarkaci iyalanku, Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Kuma kada mu manta mu rinka kula da iyayenmu. Iyayenmu su ne sanadin komai a rayuwarmu. Kada mu ce yau mun zama wani abu mun manta da su. Yau ko yaya ne idan kana yawan samun mistake a rayuwanka, wallahi ka je ka zauna ka ba wa iyayenka haƙuri. Maybe akwai wani laifin da ka musu kai baka sani ba. So idan kana zaune da iyayenka lafiya, ba abin da ba za ka yi achieving rayuwarka ba. Kaga addu'an iyayen nan, kaga Allah ya sanya, Allah ya maka albarka nan. Kaka ce wani karamin kalma ne fa, babban kalma ne a rayuwar ɗa namiji. Har da ya mace ma, na ɗa namiji abin tafi wannan ɗin shi, saboda me aljanna kama baka samu sai sanadiyan iyayenka, sai ka kyautata musu, ka rabu da su lafiya. So ina roƙon ku da Allah matasa mai da hankali a kula da iyaye da ƴan uwa, kuma kada a manta da zumunci. Mu rika zumunci yana da kyau, mu rika zumunci sosai. Zumunta me yanke zumunta, kun san abin da aka ce ko me yanke zumunta. So kamar kullum da sunana Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da ƙara aure. Kar ku manta ku subscribing YouTube channel ina mai suna Zainab Umar yar Adamawa, sannan ku following ina Instagram ina mai suna Zainab Umar yar Adamawa, sannan ku following din page ina a Facebook wato mai suna Zainab Umar yar Adamawa fans only. Kada ku manta matasa, Allah ya muku albarka, ko in ce Allah ya mana albarka. Kuma ina roƙon ku magidanta da kuma matasa masu zuciyar nema, ku yi ƙoƙari dan Allah dan annabi, ku nemi halal ɗinku, komin ƙanƙantarsa ku yi haƙuri da shi. Haram kuma komin yawan haram kar ku neme shi. Halal ɗinku komin ƙanƙantarsa ku yi alfahari da shi. Haram kuma komin yawansa kar ku ji kai da shi. Kar ku zama masu yi ma junanku fata mara kyau, kar ku zama masu muzantawa junanku, kada ku kasance a cikin masu sanadiyar wulaƙantar ƴar uwansu. Bai kamata ba. Idan ka ga mutum yana abu mara kyau, ka mai magana. Idan ya ce takura ne, ba wai sai da faɗa ba, ka ƙyale sa, ka faɗi alkhairi a kansa. Idan ba za ka kuma faɗi alkhairin ba, kawai ka ja bakin ka kai shiru. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu faɗi alkhairi ko komai shiru. Ina ƙaunar ku, ina son ku abokaina.
kamar kullum suna na Zainab Umar wata sarauniyar yaƙi da a ƙara aure. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ina mai suna Zainab Umar Adamawa, sannan ku yi following ina a Instagram ina mai suna Zainab Umar Adamawa. Kada ku manta ku yi following din page ina a Facebook mai suna Zainab Umar Adamawa fans only. Kamar kullum dai sarauniyar yaƙi da a ƙara aure, 'yar mutan Adamawa, ina ƙaunar ku, a tashi lafiya.